ababen da suke karya azumi ne. Na ɗaya, shan ruwa da gangan. Mun ce shan ruwa da gangan saboda shan ruwa ɗin kala biyar ne. Akwai shan ruwa da jahilci, akwai shan ruwa da mantuwa, akwai shan ruwa da kuskure, akwai shan ruwa da ganganci, akwai kuma shan ruwa wani ya maka tilas, wato ba bisa zaɓinka ba, ba zaɓinka ne sa ka sha ruwan ba. Barazana ka samu ga wani ya ce dole sai ka sha ruwa, baka sha ruwa ba zai iya illata ka. Kamar yanzu a ce irin masu tara mutane ɗinnan su tare ka su ce sai ka karya azumi, da suna son su ɗauke mutum su kai shi wani guri sai su tilasta shi ya karya azumi. To wannan da ka karya bai kari ba, azumin ka yana nan, domin ba kai ka karya da kanka ba, wani ne ya maka barazana sai ka karya. Wannan shine kashe-kashen shan ruwa guda biyar. To a cikin kashe-kashen shan ruwa guda biyar ɗinnan wanne ne? Wanda ya sha ruwa da gangan shi ne hukunci kawai hau kansa. Amma duk ragowar guda hudun suna da uzuri. Wanda ya kuskure azuminsa bai karye ba, wanda ya bai sani ba azuminsa bai karye ba, sai daga ba aka sanar da shi haka zai sha ruwa, aka ce kai ya fara shi, aka ce kai baka san ana azumi ba a sha ruwa ba, ya ce Allah ban sani ba, a ce to dakata. Ko kuma ya manta yana azumi sai ya sha ruwa, ko kuma wato kuskure ya sha ruwa, ko ganganci ya sha ruwa, ko kuma ne masa tilas ya sha ruwa. Ya zama kala biyar. To wannan sai a yi masa ainihin wato afuwa. Sannan sai kuma cin abinci, shi ma kala biyar ne. Cin abincin shi ma kala biyar ne, wanda shi ne na biyu, wato shi ne ci da sha. Idan mutum ya ci abinci yana azumi, shi ma ya ci da gangan azuminsa ya kare. Idan wato amma ya ci da mantuwa, ko ya ci da jahilci, ko ya ci bisa kuskure, ko kuma ya ci bisa wani ne ya masa tilas, ya tilasta shi ya karya azumi, ba da san ransa ba da yinsa ba da ikonsa ba, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Annabi alaihi salatu ya ce Allah dauki alƙalami, wato na laifi kenan akan al'ummata, shine alqata wan nisyan mustakrihu alaihi. Abinda suka yi kuskure da abinda suka yi mantuwa da abinda aka yi musu tilas, wannan an yafe musu. To kaga wannan duk yana ciki. Wannan mas'ala ta ku shine jima'i. Jima'i shine mutum ya je ya afka matarsa, ya sani ta sani, suna azumi kuma sun sani, ya san yin hakan haramun ne, ta ma ta san yin hakan haramun ne, kuma sun san laifi suka yi. To wannan sun karya azumi, azumin su ya lalace, sai sun yi guda 61, guda 60 na kafara, guda 1 na ramuwa. Ragowar option din ciyawa da yan tabaiwa yana ciki. Za mu zo akan yadda ake kafara idan an karya azumin. Sannan mas'ala ta hudu shine ƙaƙaro amai. Ƙaƙaro amai, mutum ya ƙaƙaro amai da gangan, shi ma azuminsa ya kare. Amma idan aman ne ya zubo masa, ya rinjaye shi ya zubo ba tare da ya ganganta ba, to a nan azuminsa ainihin wato bai karye ba. Sai kuma fasa azumi, niyyar fasa azumi. Mutum yana tsaka azumi kawai sai ya ce ya fasa. Da dama kuma azumi an gina shi ne akan aƙadun niyya. Shi ya riga ya ɗauri niyya akan zai azumi, sai kuma ya zo ya ce ya janye, ana tsaka azumin ya fasa niyyar. To kuma niyya ta ɓaci, dole azumi ya yi ainihin wato ya ɓaci, tunda ma dole ne sai an gina azumi akan niyya. To wannan shi ma na cin abubuwan da suke karya azumi. Sannan sai ridda wa iyazu billah. To yana tsaka azumi sai kawai ya ridda, ya ce ya fita daga addinin musulunci. To kaga fitarsa daga addinin musulunci ai ya ma rushe ma abubuwa da yawa, ba ma sai azumi ba, kuma azumi ma yana ciki. Shi zaga a cikin nawaqidul wudu suke cewa riddatu, da ridda. Ma'ana ridda a mazhabar Imam Malik tana rushe aiki, a mazhabar Imam Shafi'i kuwa aikin yana nan a makale. In mutum ya dawo kafin ya mutu, sai a dawo masa da aikinsa. Idan bai dawo ba, sai a ruguje aikin, saboda ya gina akan wa man yakfur bil imani faqad habita amalu, wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu, cikin suratul Ma'ida da ita Imam Malik ya kafa hujja. Duk wanda ya kafirce wa imani, aikinsa ya ɓaci. Imam Shafi ya kafa hujja a cikin suratul Baqara a cewa fa ya mutu wa huwa kafirun. Allah ya ce sai ya mutu yana kafiri, kenan faulai kafir da amalu, sannan Allah ya ce aikinsa ya ɓaci. Amma in bai mutu yana kafiri ba, za a iya dawo masa da aikinsa. Wannan shine aka samu bambanci tsakanin fatuwar Imam Malik ta Imam Shafi'i akan wanda ya ridda nan take aikinsa ya ruguje,
ko ko sai ya mutu sannan aikin zai ruguje ba zai gan shi a lahira ba, ko ko a mujarradin yin riddar ya ruguza aikin, ko ko a sai mutum ya mutu akan riddar sannan aikin ruguje. Bambancin su shine wannan ya ce aikin zai tsaya cak, gashi nan kamar tilinsa, sai aka ta bashi uzuri ya ki tuba har ya mutu, to sai Allah ya rushe wannan aikin. Me zai da aikin kafiri murtaddi? Wannan kuma ya ce a'a yana yin ridda aikinsa ya rushe. To daga cikin aikin da yake tare da shi a lokacin akwai azumi, akwai sallah, akwai alwala. Saboda haka alwalan ta warware, azumi ya warware, duk wata aikin ibada ya warware sakamakon wato rugujewar imani. To haka nan kuma wanda bai ɗauko azumin ba, kwata-kwata shi bai ma ɗauko azumi ba, tunda azumi ba a niyyarsa sai kafin alfijir ya keto. Wanda bai kwana da niyya ba shi da azumi. Shi ko bai ɗauko niyyar ba, saɓanin azumin nafila da za a iya niyyarsa da rana in ba a ci komai ba. Amma shi ramadana dole ne kafin alfijir ya keto ka ji a zuciyarka ka ƙudiri niyya, ba sai ka faɗa da baki ka ce Allahumma inni nawaitu an asuma wala nawaitu siyam, ba sai ka yi niyya ka faɗa da baki ba, domin niyya tsakaninka ne da Allah, ba tsakaninka da ba wani kake gaya ba, Allah kake ƙudiri. Ta haka anniyatu mahallu halqalbu, niyya mazauninta shine zuciya, ba ta da alaka da baki kwata-kwata. Ƙaulu shi ke da alaka da baki, amma niyyatu amalul qalbi ne, ƙaulu amalul lisani ne. Saboda haka ba za ka jingina ma ka faɗa da baki kuma ka ce ka yi niyya ba, niyya a zuci take. To sannan akwai zuwan jinin al'ada. Mace tana tsaka azumi sai jinin al'ada ya zubo, to ya karya azumin. Ko da saura minti ɗaya a sha ruwa jinin al'ada ya zubo, to ya ruguje wannan azumin. Haka mace tana da ciki tana azumi, sai kuma kafin a sha ruwa sai kawai jinin biki ya fara zuwa akan za ta haihu, to farin zuwan jinin biki nan ya ruguza wannan azumin, saboda ba a yin azumi kuma jinin biki na zuba, kamar da ba a yin azumi jinin al'ada na zuba. To waɗannan su ne su 8 da abubuwan da suke karya azumi. Mun je mutum 12